kai ta kuna lafiya me faru ne da kai ka zo ka dauko jaka akai kuma ka dora hannu sama kai kana ta gudu kana kuka me faru ne ga wani dole kuka yanzu a ce shugaban kasar Muhammadu Buhari sabai suke shi kenan siyasa ko mulki idan da wadatar kuma yanzu zai rike musu mulki ni wallahi ka faɗa ina jira ka faranta ma zan yi saboda ba jira dan saukan mulkin Buhari ba amma kai auta kuna ban san cewa baka da hankali ba sai talakawa na farin ciki suna murna suna jin daɗi saboda sun rabu da alaƙaƙai Buhari ya sauka mulki sannan kuma kai ka zo kana wani kuka na munafunci wani kai zaka bi ba zaka kila ma kasar ga zaka bari to ka bari mana kai haka ne kuma sabo iske ba kai ai wallahi in gaya maka idan ka je ma wani wuri kana faɗin irin wagga magana ko wallahi wasu za su iya kashe ka ma wallahi ka ko ni nan din da yake ina abokin ka da shi sama kai ni na maka kadan fa wallahi yadda Buhari har gitsa Najeriya kai mu fa muna gani fa a cikin kafofin yada zumunta muna gani a internet duk yadda yake yi a Najeriya to kai sabo iske waye shugaban kasar mu a shugaban kasar mu ai shine Bola Ahmed Tinubu kuma tunda kaga Allah ya zabe shi to ina ganin insha Allah shine wanda yafi zama alkhairi gare mu to kuma Allah ya sa ya zama haka din Allah ya sa alkhairi ne sabo